Assalamu alaikum ƴan uwanmu maza da mata, muna muku barka da Juma'a Mubarak. Gabatan kowa ya insha Allah lafiya. Ga mun fito yawo cikin gari, ni da abokina direba na bare da ku ganshi ba sai da ba ko na ba direban sa ba yo fi akere ibo ai ka lawo direba da okay ni gani ita ce rijiyar zaki. Wai pato me yasa aka sa nan rijiyar zaki? Ai dai ka gane akwai wani zaki da yake yau a babin ruwa da ke fara Allah sai ya zama ina jin ta.